To masu sauraro barkanku da zuwa na YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku nuna Allah subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Ga hayya Burkina ta in ka hito daga Abidjan hayya ga ta tera wadda ake hita yanzu don waccan ta kan tara a ruhe ta cikin Burkina ne nan ga 'yan ta'addar ne suka kone sama da mota 10 ina ganin na albasa da suka kone tsakanin jiya da yau. Lalle motocin tawa abinda an ka kone ina ga mota 6 an na tawa. Kai shekarun jiya muka biyo wurin mun hito daga Abidjan shekarun jiya muka biyo wajen wallahi harkokin sai a hankali. Wannan muryar ta wani matukin babbar mota ce da ke dakon albasa daga Nijar zuwa kasashen Cote d'Ivoire da Ghana. A bidiyon da ya naɗa akan hanyar su ta dawowa gida, ana ganin gawawwakin wasu manyan tireloli da suka kone kurmus a bakin hanya a wani jejin Burkina Faso, wanda ke ɗaya daga cikin yankuna mafi haɗari a ƙasar mai fama da matsalolin tsaro, inda 'yan makonnin nan 'yan ta'adda suka bullo da salon kona motocin matafiya. A wannan karan abin ya rutsa da tirelolin albasa sama da 10 mallakar 'yan Nijar, lamarin da ya tada hankalin shugabannin kungiyoyin manoma da masu kasuwancin albasa irin su Alhaji Mustapha Kadiri Sarkin Abzin. Abun ya yi yawa, hankalinmu ya tashi cikin ƙasa nan Nijar da waɗancan da muke kaima oro awosi waɗanda muke kaima albasan nan. Muna roƙo ga Allah ya ba gwamnati ya ba ta dama da ta yi ƙoƙarin da ta kashe mana wata hitina. Albasan da take hita ƙasar Nijar in ya zamanto ba ta kai inda za ta balle mu saida ta mu samu abin da ya kamata mu samu, babbar hitina ce gare mu. Ku 'yan albasa waɗanda an kai ma ga asara, Allah ubangiji sarkin sarauta ya kare ku da kanku tukuna, ya kare arzikinku. Ko da yake a wannan karan mutanen da suka aikata wannan ɗanyen aiki ba su taɓa direbobi da yaransu ba, gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jigila ta Itan a ta bakin kakakinta Gamatu Muhammadu na cewa yanayin da ake ciki a tsakanin Nijar da ƙasashe makwabta irin su Burkina Faso da Mali masu fama da mamayar mayakan jihadi abu ne da ke barazanar jefa direbobi zaman kashe wando. Yau ba mu san iyakan abokanmu 'yan uwanmu direbobi wanda an ka halbi wanda an ka kone ba su ci ba su sha ba talaka kana neman abincinka kowane sati sai a ce an kashe direba kaza, an kone mota kaza, an swace mota kaza. Yanzu nan ga mata da yara na direbobi sun yawa, sun muna yawa, ba mu san ma da zamu yi. Ganin yadda matsalar ta fara ta'azzara ya sa manoman albasa da masu motocin dakon albasar zuwa kasuwannin kasashen waje suka soma waɗannan kiraye-kiraye. Muna roƙon ma'aikanta na kasashen uku su ɗauki matakai ƙwararru wanda za su kare lahiyar direbobi, za su kare kuma arziki 'yan kasuwa da masu motoci. Abu ne da ake iya yi an ka sa tsari tsakanin Nijar da Mali, tsakanin Nijar da Burkina, ana iya sa escort da saboda a kare. Duk wanda ya ji wanga zance da Allah muna roko ne ya roki Ubangiji, Allah Ubangiji sarki sarauta ya kare albasa, ya ba gwamnati dama yadda za ta yi ta kare 'yan albasa daga 'yan ta'adda. Wannan ba shi ba ne karon farko da 'yan ta'addan yankin Sahel da ɓarayin kan hanya ke afkawa matafiya akan hanyoyin da ke tsakanin Nijar da Burkina Faso da Mali, inda suke kona motoci wani zubin har ma da lodin fasinja ko na kayan da suke ɗauke da su. To mai sauraro a nan za mu dakata, da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa mun samu damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.